tun daga shekarun da tsohon tauraron Najeriya wato Nwankwo Kanu ya haskaka a ƙungiyar ta Gunners, suka ƙara samun farin jini sosai a tsakanin matasa, attajirai da kuma 'yan siyasa, kai har ma da mawaƙa a Najeriya. Wato salon wasan Arsenal mai ƙayatarwa, tarihin ƙungiyar da kuma fitattun 'yan wasan da suka taɓa taka mata leda sun sa miliyoyin 'yan Afirka kai da ma Najeriya gaba ɗaya ke ci gaba da mara mata baya har zuwa yau. Daga cikin masu mara mata baya akwai mutane daban-daban, akwai mawaƙa, akwai masu kuɗi, daga cikinsu akwai Aliko Dangote wato shahararren attajirin Afirka kuma shugaban Dangote Group, na ɗaya daga cikin manyan magoya baya na Arsenal a Najeriya. Kai a baya ma har ya yi yunƙurin sayen ƙungiyar. Sau da dama ana alaƙanta shi da goyon bayan ƙungiyar musamman saboda sha'awarsa ga harkokin wasanni da ƙwallon ƙafa. Na biyu, Atiku Abubakar wato tsohon mataimakin shugaban ƙasa, na daga cikin mashahuran 'yan siyasar Najeriya masu nuna ƙauna ga Arsenal. A lokuta da dama ma ya bayyana ra'ayinsa a kan wasannin ƙungiyar a kafafen sada zumunta. A baya-bayan nan mun ga yadda Sanusi Lamido Sanusi kuma tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, yana ɗaya daga cikin manya-manyan mutanen ƙasar da suka fi danganta goyon bayan Arsenal. Bukola Saraki shi ma tsohon shugaban majalisar dattawa, yana ɗaya daga cikin manyan fitattun magoya bayan Arsenal, kuma ya taɓa bayyana jin daɗinsa a lokacin da Arsenal take samun nasara. Akwai Rauf Aregbesola, tsohon gwamnan jihar Osun da kuma tsohon minista na cikin gida na Najeriya, shi ma ana ganinsa a cikin manyan masu goyon bayan Arsenal. Akwai mawaƙin nan Davido, fitaccen mawaƙi na Afrobeat a Najeriya, yana ɗaya daga cikin mawaƙa da suka fi nuna soyayya ga Arsenal musamman ta hanyar saƙonni da sharhi a kamfanin sada zumunta. A baya-bayan nan ma an ga yadda Tiwa Savage wato sarauniyar Afro-pop ta Najeriya ta nuna goyon bayanta ga Arsenal, abin da ya sa mutane da masoya Arsenal suka ƙara jin daɗi